Thank you.
korewa kujira mana bobera kai mata tsaka abiye ne duk dan juya ga mata nan tarallewa sakai amara ne ina da masoya masu sani ina gaida ka mustafa bai waka musto na gaida ni rajje a hissi da kadar na gaida su ma da yara na gode kai mata lilo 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 ide bihata sama bihata sama mata bihata sama gire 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 za fada za fada za fada za bit gire bit baka ne jan motoci da gire alki kai da ka da sana ba ta mai wanda sana ba ta na kai da ka kamar fi ko na sani aminu mandir ke e za kai ma na saka juya juya ke ka sai da sai ke da fuda sai juya juya ba ji ta so ta ba ba ji juya juya toke wai ina mun ji dan gafo haka ga tuwera wake tuwera kana ta ka luwai gire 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 za fada za fada za fada za haka toho mai wa ta shi ma ta ka saka haka wai ina isi na isi ta so ta da poji sosai ta gani sai ni bi hata bi hata sama bi hata bi sama Ada di kata pisam Luwai Sama Luwai Ada di kata pisam Irigi zembuji sosai.